Masu sauraro barkanmu da safiya, fatan an wayi gari lafiya. Kuna tare da sashen Hausa na BBC. Takaitaccen labaran namu na safiya, ana neman mutum 8 da ake zargi da kisan sojoji 17. 'Yan sanda sun tarwatsa taron 'yan adawa a Togo. Barisio P ya ci zaben Senegal a hukumance. Sojojin Najeriya sun kwashe kasurgumin dan fashi Junaid Fasagora. Shugaban Uganda ya kaddamar da bankin musulunci na farko a ƙasar. Tinubu ya kafa kwamitin farfado da tattalin arziki a Najeriya. Mahaukaciyar gurguwa da ta afka a arewacin Madagascar. Majalisar Dokokin Faransa ta yi Allah wadai da kisan kiyashi 'yan Algeria. Masu shiga da ƙara na son ɗaure Rebelson saboda sun bar ta 'yar wasan Sipaniya. Mutum 4 sun mutu sakamakon harin wuka a Amurka. China ta fasa kera mota mai amfani da lantarki. 'Yan sandan Kano sun kama 'yan daba 22 da suka addabi ɗorayi. NFFC ya karyata raɗe-raɗin farashin mai. An tsawaita dokar ta ɓaci kan masu ikirarin jihadi a Burkina Faso. 'Yan majalisar dokokin jihar Enugu sun sauya shekara daga LP zuwa PDP. An kama gandaye da ke cin abinci a bainar jama'a yayin azumi wato gandaye. A Zimbabwe, an ɗaure sama da Prime sarkin 'yan kirifto a shekaru 25 a gidan yari. Gwamnatin Kaduna ta miƙa ɗaliban kuriga hannun iyayensu. Gwamnatin jihar cikakken labarin. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta ce ta miƙa ɗaliban makarantar kuriga da aka sace ga iyayensu. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da hannun gwamnan jihar Sanata Ubasani ya ce sai da aka tabbatar da lafiyar kwakwalwar yaran da kuma lafiyar jikinsu gabanin aka miƙa su ga iyayensu sannan su koma makaranta. Gwamna Ubasani ya ce yaran da suka saba da shi suke ɗaukarsa tamkar mahaifi a gare shi su sun yi alkawarin amfani da waɗannan jarabawa da suka fuskanta wajen mayar da hankali da jajircewa kan karatunsu da sun koma makaranta. Gidauniyar Ubasani za ta ci gaba da kula da karatunsu daga nan har matakin gaba da sakandare, in ji shi sanarwar. Sanarwar ta kara da cewa gwamnatin jihar Kaduna za ta biya iyalan malamin makaranta Malam Abubakar diyar naira miliyan 10 wanda ya mutu a lokacin da ake tsare da su sakamakon rashin lafiya. Gwamnatin ya kuma yi alkawarin sake gida makarantar kuriga daga bangaren firamare har sakandare tare da zagayen da katangu da kuma samar da wata cikakken tsaro domin yara su koma su ci gaba da karatu. A ranar 6 ga watan Maris ne aka fara satar farko a watan nan, kuma an yi ne jihar Borno da ke arewacin maso gabashin Najeriya. Wasu da ke kyautata zaton mayakan Boko Haram sun sace akalla 'yan gudun hijira 200. Yawancin mata da ƙananan yara a lokacin da suka shiga dajin, duk da ƙaddara da neman su sojoji suka yi, amma hakan ta gagara, babu wanda aka yi nasarar kubutarwa. Washe gari wato ranar 7 ga watan na Maris, 'yan bindigar suka tasa kewar ɗaliban suka kusan 300 daga makarantar firamare da sakandare jihar Kaduna. Daga bisani gwamnatin jihar ta sanar cewa ɗalibai 28 daga cikin waɗannan 'yan bindigar suka sace sun tsare daga hannunsu. A ranar 9 ga watan Maris, 'yan bindiga sun sace ɗalibai 'yan makarantar allo 17 a wata makaranta da ke jihar Sokoto a arewacin maso yammacin Najeriya. Amma an sako su a ranar 22 ga watan Maris. An ayyana ranakun Juma'a da Litinin a matsayin hutu a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ranakun Juma'a 29 ga watan Maris da Litinin 1 ga watan Afrilu shekarar 2024 a matsayin hutu don bikin Easter. Ministan harkokin cikin gida Dr. Oluwin Tunji Ojo, wanda ya bayyana hakan a madadin gwamnatin, ya buƙaci mabiya addinin Kirista da ma ɗaukacin al'ummar Najeriya biki ɗaya da suka yi koyi da sadaukarwar da ƙauna da kuma Yesu Kiristan ya nuna wajen mutuwa. A cewar ministan, biki Easter yana inganta ɗabi'un soyayya da gafarta da kuma jin ƙai waɗanda suke da muhimmanci ga haɗin kai zamantakewa. Ya yi kira ga Kiristoci da su yi koyi da waɗannan kyawawan halaye domin suna iya
tasiri mai kyau ga ci gaban zamantakewa da tattalin arziki a Najeriya hanyar samar da haɗin kai da rage rikici-rikici da kafafen haɗin gwiwa tsakanin 'yan Najeriya. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su nuna ayyukan jin ƙai da karamci don taimakawa wajen rage wa marasa galihu daga cikinsu matsayin rayuwa. Yayin da yake cewa yayi Christopher na gida da waje barka da bukukuwan Easter, ministan ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai da gwamnatin shugaba Tinubu a ƙoƙarinta na kawo ci gaba mai ɗorewa. Majalisar Dokokin Mozambique ta amince da yarjejeniyar mayar da masu laifi da Rwanda duk da fargabar da ake da ita kan masu sukar shugaban Rwanda Paul Kagame. 'Yan majalisar 'yan adawar Mozambique dai sun kada ƙuri'ar ƙin amincewa da yarjejeniyar, suna masu cewa za ta iya ba da damar cin zarafin siyasa. Ƙungiyar lauyoyi Mozambique ta bayyana damuwa game da matakin. Ana zargin hukumomin Rwanda da kaiwa masu suka hari a ƙasashe da dama na Afirka ciki har da Mozambique, amma Rwanda da kuma musanta hakan. Ƙasashe biyu dai na da alaƙa ta kusa, inda aka girke sojojin Rwanda a arewacin Mozambique domin su taimaka wajen yaƙar masu ikirarin jihadi. 'Yan Rwanda da dama suka tsare daga kisan ƙare dangi na 1994 suna zaman 'yan gudun hijira a Mozambique. Wannan tsarin kwamitin da Tinubu ya kafa zai iya kammala matsalar tattalin arziki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa wasu manyan kwamiti biyu. Kamar yadda aka sani, takaitattun labaran suna zuwa ne daga sashen Hausa na BBC, wanda muke karanto muku abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya da ma kudancin ƙasar nan. Hakika abubuwan suna faruwa bisa duba da yanayin abin da ya faru a jihar ta Zamfara. Kun ji a baya cewar an dawo da yara da kuma 'yan matan da aka kama, wato wanda 'yan fashin daji suka yi gaba da su a Kuriga, inda gwamnan jihar ya ayyana cewar insha Allahu an ba yaran nan tsaro, kuma an duba lafiyar su, an tabbatar da cewa yaran kowa yana nan kalau, kuma an duba kwakwalwar su, an ga kowa lafiya kalau a cikin dukkanin yaran. Kuma a hakan gwamnan jihar wato Uba Sani ya dauki alkawarin zai kula da karatun yaran, kuma za a inganta karatu kamar yadda aka saba, kuma za a gina wasu sassa a makarantun da ke jihar, wato makarantun da ke yankin na Kuriga, inda aka ce za a ƙara wato har ya kai matakin firamare ya kai sakandiri a nan, kuma za a tsaurara tsaro a yankunan, inda ya ɗau alƙawarruka da dama wato shi gwamnan jihar na Kaduna wato Uba Sani. Za ku ji cewar kuma an gano bayanan wato wannan jirgin da ya fasa wannan gada ta Thomas, inda za ku ji bayanai da dama a cikin wannan tamu ta wato